Katamiyaro yumba daruta mama odesiya mai muga min gaban muce sharhi Fatima mai girma Katamiyaro yumba daruta mama odesiya mai muga min gaban muce sharhi Fatima mai girma Katamiyaro yumba daruta mama odesiya mai muga min gaban muce sharhi Fatima mai girma rana har da wata sarkin mako bude min sagari domin in kai babban sako bai tin isa yau na dako babban gida zan yi wa hidima lati a gurin sha ambato sha bege sai ya di sadati a sasa bai da mata ye da dukkan halil baiti kai ta ne karuwa salatin har gaban tashin kiyoma katami yaro in bagaru ta mamu kudisiya mai makamin gaban wuce sharhi bade ma mai girma mai dalabi a cikin hadara wai shin ina irin naka she ana titta ni wallaka na kama da kakanka dauman daiman hanyarka babban uba kake taku na biyu ta talli mai girma ya ce jirgin masoya alfarin gurin mai madina laddabin auliya wuri talul gaibi can suke kwana ya kawuce sama dani garna kabar ni in yau da kaina ta isar da duka ya buna bazan iya ba ya bar hawa Barkonka ne bayanar karshenka wasu ba za su gane ba Na sa da shehu da shewa har ma shauko nake duba Yau duniya ta yi daɗi gani na yabon masu ma Katami yaro in bagaru ta mamu kudisiya Mai makamin gaban wuce sharhi Fatima mai girma Na jinjina zan shigo fadar gida sallama masu ma Na zo na rero baito tunda na tsaro bikini ma Dan ƙarin tafiya ta kusanci mai girma don kuku kera ba dukkan matsaya gurin al'umma sai ya dazara mai matsayin fifikon annabawa bayan Allah da annabu kai wallahi ta taka kowa ai ta fi zuwa na da wacce kai bari dai in yi rufewa ita ne na hanguwa kan matsayin da rijalu suke ta nema Manzan Allah ne a banta doya za ka misalta wallahi duk duniya ba wanda ya samu irin gatanta ita ce ya ita ce jika kuma ita ce umman umma katami yaro in bagaru ta mamu kudisiya mai makamin gaban wuce sharhi Fatima mai girma Fatima adalci da karamci shine takenta matsayi isa girma halifacin rasulu aka bata dukkan wani sirrin manzan gunta badinin annabu ce badine min lisani mai girma sannu yar shugaba bikin da ba a misaltawa sauran mata duwa su ne ke gwalce kyakkyawa zanen hannun kiya biyu su bi kyau ku ji karshen baiwa izaktilin manzan Allah ce sayyadar mu mai girma Ku gane min wanda hurul ini abun da suke fadanci duk duniya kai ko kafure ne arzikin nan zara ya ci wallahi su ne ga kan kaunu gaba daya duk al'umma katami yaro in bagaru ta mamu kudisiya mai makamin gaban wuce sharhi Fatima mai girma
ga kiyaye kwaya biyu ne ku gane ikiwani mabudin mutane da kuma ladan na karshen bayani sai rabu yace kawai ifa almashi ta yar me girma harshen Allah malaika ne zai yoshe la yace wa bayin Allah kowa ya san kui da kai can ba sabawa Allah sai mutane su ce wanda zai wuce nan yana da girma ka tabi yaro in bagaru ta man kudisiya mai makamin da ban wuce sharhi Fatima mai girma da dago da wuce da malaiku gabanta da baya sun samo escort a gare ta tana wani takun amarya zata je kuma sai ya da Fatima ka tabi yaro in bagaru ta man kudisiya mai makamin da ban wuce sharhi Fatima mai girma ga mutanen kiyama kansu a duke kowa da kowa wasu sai su ce kai annabi Ibrahim ne yayi wucewa wasu sai su ce a annabi Isa ne yayi wucewa wasu sai su ce wasu ma sai su ce kai lamarin yana da girma jayayya ba kowa ya wuce ba sai yar shugaban kulliya mana Fatima ce yau ne ranar kure dukan garya matsayin ta ya wuce ma ka bege dole mu yi mata muma ka tabi yaro in bagaru ta man kudisiya mai makamin da ban wuce sharhi Fatima mai girma ranar zarakar da kibar ni take zafi da kuna nake ke ta kama domin ni ke ce nake kauna miki bai tini ma ka tabi yaro in bagaru ta man kudisiya mai makamin da ban wuce sharhi Fatima mai girma qurratu ayn manzan Allah sayyidatin kullin nasi aynin haqiqa rasulullahi kashifatul ilbasi mai cikar kadari to billa dal babu kiyasi to wani mai sa ya biyo ta gidan neman albarma dacewa shugaba ne ai ya fada bayan ku ba kowa amma zai ce to ga alina ku yi rigewa kasafi na tunu ne zaunar su tsiran al'umma ka tabi yaro in bagaru ta man kudisiya mai makamin da ban wuce sharhi Fatima mai girma sayyidina sansibdi mustafa ga darar karni sayyidina husaini sadauki jarumin zamani labbai kuma da kuranar mahshar mai girma ka tabi yaro in bagaru ta man kudisiya mai makamin da ban wuce sharhi Fatima mai girma sayyida Fatima domin rayuwar abanki sayyida Fatima dan sayyidina Ali yumijinki sayyida Fatima domin tausayin ruhinki ki zamanto fatahina har da bai cikin al'umma murage kin sani ya umma ki kira ni cikin hali ki cikin milla muni mai girma jajin bege ki kare min kyauta yar mai girma ka tabi yaro in bagaru ta man kudisiya mai makamin da ban wuce sharhi Fatima mai girma ka tabi yaro in bagaru ta man kudisiya mai makamin da ban wuce sharhi Fatima mai girma